Ya sibiri da yaji kuna ina ne? Kuna ina ne? From the first exclusive first exclusive. Kuna ina ne? Kana ina ne dan Tanimu? Kakka zo mana tana cire takalmanka. Kawo daga ya isa. Na san me ke tafa da kai. Na san kana so a kashe ma wani ne. Magana cikin ciki ya yi daga shi ya hana ni ba ni da ni ba da ba na shi ne ma magana. So ke a kashe. Kana da kuɗi. Za mu ce jaki mai kafa 8. Sai doki mai kafa 89. Iya nemo su za ka kawo kuɗi miliyan 8. Yaran da ne kamar mai ko ka kusan guda shi na haɗa shi da su shida ko ka shida din ya kashe su ka ya kashe ya milu ya kashe ya girgima ya milu ya kashe ya girgima ya milu ya kashe ya kirkiri ya milu ka ga ya sannan kuma akwai wani yanzu kai ne na shi ne ke tunanin za ka yi kashe wannan ko kai ma ɗin za ka yi amma yanzu abin da ke tunanin kuma ina da